To, assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda muke muku alƙawari za mu kawo muku bidiyon yadda za ku bincika coins, ko in ce yadda za ku gane coins na gaskiya ne ko kuma ba na gaskiya ba ne, ko kuma yadda za ka duba ingancin coins ka tabbatar da coins ɗin da ya kamata ka siya mai kyau ne ko mara kyau. Hanyar da za ka bi ita ce guda ɗaya, za ka shiga cikin Chrome ɗinka ko abin da yake browsing da shi kamar haka. Za ka danna wajen searching ɗin nan sai ka rubuta wannan website ɗin kamar haka. Za ka rubuta BSC scan, ba scam ba, scan SCAN. Za ka iya barinsa haka, za ka iya rubuta kuma .com. To shi wannan website ɗin dai Binance ne suka yi creating ɗinsa saboda tabbatar da coins ɗin da mutum ya kamata ya siya. Wane coins ya kamata ka siya, wanda yake da kyau ko kuma wanda za ka ajiye shi zuwa wani lokaci. To hanyar da za ka bi ita ce guda ɗaya, za ka shiga wannan website ɗin kamar haka. Mun danna, in ka danna zai buɗe ma haka. Misali wani mutumin ne ya turo maka da link na coins ɗin da za ka siya, ko kuma ya turo maka da sunansa cewar wane ya kamata ka sai coins kaza. To idan ya gaya maka me ya kamata ka yi, sai ka yi ƙoƙari ka shiga wannan BSC scan ɗin nan, sai ka ga shi nan an yi alamun searching a nan wajen da aka sa searching ɗin nan. To a nan za ka je ka yi copy ɗin link ɗin, in ma ba ka yi copy ɗin link ɗin ba za ka iya rubuta sunan link ɗin a nan. Ga wannan wajen da na ɗan yi alamun signing ɗin nan, ga shi nan wajen da na zagaye. To a cikinsa nan wajen ga shi nan alamun searching address, ko ka rubuta sunan coins ɗin. In ka rubuta sunan coins ɗin, duk wani bayanai da yake so akan coins ɗin za ka gani. Yanzu misali kamar wani coins za mu faɗa ne, kamar yanzu sai mu ce za mu yi magana za mu ɗau coins ɗin da mutane suke ɗan siyansa kwanan nan, wanda bai nisa sosai ba ma, kamar Doge misali. Zan muku misali akan Doge saboda mutane kowa dai ya fi saninsa. Yanzu kamar wannan Doge ɗin gashi nan, shi wannan Doge ɗin gashi nan hawa ne. Akwai wannan BIP20 ɗin nan gashi nan. Duk wani coins wanda ka sani BIP20, in ka shiga ta nan, ko ma wani irin coins in dai ka rubuta za ka same shi ta nan. Ma'ana su dai wannan BIP20 ɗin ƙananan coins ne wanda wasu tasowa suke, wasu ma ba a yi launching ɗinsu ba. To yanzu wannan coins ne wanda an riga an masa farashi. Yanzu kamar wannan B Doge ɗin nan, kun san akwai B Doge, akwai Doge. To wannan already ga alamu nan ma an accepting ɗinsu, sun shiga kasuwa. Duk wanda ga ya yi alamun green ɗin nan da kanan gefe, misali ga wani abu nan a nan, ga shi nan wannan alamun green ɗin, to alamun ya shiga kasuwa kenan, coins ne ingantacce. To akwai wanda ma ba za ka ga hakan ba. To amma kana so ka gane hakan, sai ka danna. Yanzu misali kamar wannan na farkon ya rubuto mana ga shi nan B Doge ɗin nan, to za mu danna shi. To in ka danna shi ya tafi searching kamar haka. Shi wannan website ɗin za ka iya ma creating ɗin sabon token naka, ma'ana coins naka wanda kai ma za ka mallaka na kanka, wanda za ka ƙirƙira ka ringa siyarwa. To amma dai ba a kansa za mu yi magana ba, kai tsaye ga abin da ya kawo mu. Shi ne na abubuwan da muka rubuta muku, kamar yadda mutane suke bibiyar mu a group ɗinmu na WhatsApp. Shi ne abin da ake duba a coins kan a siya. In ka shiga nan zai hasko maka wannan wajen ga su nan guda uku haka. Akwai abin da ake kira market cap. Shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Za ka kalle shi ka duba ka ga market cap ɗinsa yana tafiya ko baya tafiya. To amma wannan da yake damun coins ne da an siye shi ma da yawa, mutane sun ɗan yi amfani da shi. To ga shi nan, shi wannan ba laifin market ɗinsa tana tafiya yadda ya kamata. Sai kuma shi ne nan wajen da aka sa market cap ɗin nan, ga shi nan. Na san wasu dole sai mun musu bayani, ko kuma sai na nuna musu inda abin yake. Ga shi nan wannan wajen da na zagaye, to nan wajen za ka duba market cap kenan. In ka gama da nan ka duba ka ga ga yanan market cap ɗinsa yana tafiya yadda ya kamata, to sai ka zo sai ka duba total supply. To shi wannan total supply ɗin, abin da ake duba a nan wajen shine yanayin yawan coins ɗin. Akwai coins ɗin da idan ya yi yawa to gaskiya kar ka siye shi. To amma
yanzu yawancin coins ɗin da suke yi suna yin sa ne da yawa gaskiya. Shi yasa wani lokacin ma kusan total supply ɗin ba shi da amfani. Abu mai amfani shi ne dai sosai, amma dai shi ma gaskiya kamata ka dinga duba saboda shi ma yana da matuƙar amfani. Gashi nan wannan wajen da na zagaye total supply ne gashi nan aka rubuta a gun. To za ka duba ka ga total supply ɗinsa. To gaskiya dai shi yawancin an fi son a ga total supply ɗin coins ɗan kaɗan. To amma wannan ba matsala ba ne ma, abu mai amfani mai muhimmanci shine nan holders. Misali gashi nan ƙasa wannan wajen da aka rubuta holders ɗin nan, ma'ana holders ɗin nan shine kamar mutanen da suka sai coins ɗin suka ajiye shi kenan yake hannun mutane. To wannan adadin mutanen da coins ɗin yake hannunsu, to nan shi wannan in ka ga ya ɗibi mutane da yawa, to ba ma an baka shawara ba, za ka iya siyan sa saboda coins ne mai kyau. Shi ma nan coins ɗin dai ba wani babban coins bane, sabo ne dai, sabo ne nan token ɗin yana tafiya dai kamar yadda ake so. To amma a hankali dai gashi nan dai ba wani tashi yayi ba. Gashi nan holders ɗinsa mutanen da suke riƙe da shi mutum 1,237. To akwai wanda za ka ga za ka iya samun holders ɗinsa sama da mutum miliyan nawa ma, wani 100,000 nawa gashi nan dai. To abubuwan da mutum ya kamata ya duba kenan kafin ya sayi coins. Ko da wani ne ya turo ma dai wannan abubuwan za ka yi amfani da su wajen tantance coins ɗin da ya kamata ka yi amfani da shi. Saboda akwai coins ɗin da za ka ga ma na fake ne, ba coins ba ne. Misali kamar yanzu misali bari mu duba in rubuta muku wani coins ɗin misali. Bari mu je akwai wani coins da ake cewa W Shiba. W Shiba ɗin nan misali. Sorry. Bari mu gwada da akwai wani coins shi ma da ake kira TikTok. To shi ma wannan TikTok ɗin gashi nan, idan kun duba shi za ku gan shi a nan. To kun ga yanzu wannan coins ɗin a matsayinka na wanda kake so za ka yi amfani coins da wuri, to gashi nan gaba ɗaya mutum 19 ne ma. To ka ga shi wannan coins ɗin gaskiya kar ku considering da shi. To irin wannan coins ɗin suna nan da yawa. To ta hanyar da za ka dinga gane yanzu ka ga yau kamar misali abin da na kawo muku a wancan market cap gashi nan a token ɗinsa, ka ga shi market cap ne, ba shi ma da farashi, ba shi da komai, 0 ne ma market cap ɗinsa. Kun ga ba ma a wani harka da shi kenan. To sannan kuma sai total supply ɗinsa gashi nan ko motsi ma bai ba. Sannan sai wanda suka siya coins ɗin suke riƙe da shi yanzu haka mutum 19. To ka ga kai da yake so za ka siya coins ka yi amfani da shi a ƙanƙanin lokaci, ko kuma wanda ke tunanin zai kama kuɗi da yawa, to ka ga wannan ba za ka yi amfani da shi ba. To wannan shine dai abubuwan da ya kamata a dinga duba. Yanzu kamar nan duk coins ɗin kuma da ka shiga akwai abin da za su baka shi ne wannan contract address. Contract address ɗin nan shi ne in kai kwafin sa za ka je trust wallet ɗinka ka je kai pasting ɗinsa, za ka ga sunan coins ɗin ya fito. Yanzu kamar nan misali ga wajen da ake kwafi ɗin shi wannan contract address na coins. In dai ka shiga nan duk wani coin za su baka contract address ɗinsa, sai ka zo ka danna wancan wajen sai ka yi kwafi. Gashi nan ya kwafi, sai ka fita sai ka tafi trust wallet naka kamar haka misali. Na je trust wallet ɗina, yau sai na shiga gashi a nan sama. Ya kamata in ma baka da wannan trust wallet ɗin, ya kamata ka yi ƙoƙari ka mallake ta saboda tana da matuƙar amfani. To gashi nan za ka danna wannan wajen da ne alamun aro, in ka danna shi sai ka zo ka yi post ɗin wannan abin, sai ka danna kan zai hasko ma post, kana yin post. To gashi nan TikTok token kun gan shi ko? To sai ka danna wannan wajen gashi nan, in ka danna shi, to kun dai ga wannan coins ɗin dai ba coins bane da ya kamata mutum ya siya. To abin da mutum ya kamata ya dinga duba kenan, kowane coins aka ce mai siya. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. In kuna biye da mu kuma a cikin wannan YouTube channel ɗin,
za ku dinga samun sauran bayanai akan harkar crypto da kuma sauran wani abu da ya shafi empowerment. In Allah da za a dinga kawo muku a wannan YouTube channel ɗin.